Assalamu alaikum. Sunana Bello Ibrahim Bello daga tashar MDC Studios and Craft a cikin shirinmu mai suna Biri da Gatari. To shirin namu ne dai zai tattauna ne dangane da fa'idar tallafawa marayu da kuma ƙoƙarin kubutar da su daga zamawa ɓata gari a tsakanin al'umma. Sai ku biyo mu dangane yadda tattaunawar tamu za ta kasance. Na gode Allah ba zan ki bautawa. Za mu so gabatar mana da kanka a takaice. Sunana Abdulhamid Abubakar Ahmad Baba Garba wanda aka fi sani da Baba Hamidu. Na. To shin Baba Hamidu wane ne maraya? To maraya dai shine farko tukun wanda Allah subhanahu wata'ala ya karfi ran mahaifinsa lokacin da shekarunsa ba su kai na balaga ba. Wannan shine ake kira maraya. Kuma marayan nan in an ce maraya kowane irin jinsi ne maraya ne. Ma'ana dai ko addinin ka ɗaya da shi ko ba ɗaya ba a gun Allah duk na gaban maraya ne. Wannan a takaice maraya shine wanda iyayensa suka rasu shekarunsa bai kai matakin balaga ba. To ya kamata mu kula da marayun da ke kewaye da mu. To kula da maraya kusan wajibi ne akan kowane mutum. Domin shi marayan da Allah subhanahu wata'ala karfi ran mahaifinsa, Allah yana sane da cewa ɗan a gaban yana buƙatar mahaifin ko mahaifiyar, Allah ya karfi iyayensu. Don haka kuwa wajibi ne akan al'umman da aka bar musu wannan marayan su kula da shi. Idan maraya yana tsakaninku babu wani wanda za a ɗauke masa kula da maraya. Dalili kuwa shine kowa yana neman cimma kansa nasara kuma yana so ya dace. Shi kuma kula da maraya yana jawo nasara kowane iri. Rashin kula da maraya kuma yana jawo rashin nasara. Daga cikin matsalar rashin kula da maraya yakan iya haifar da rashin ruwan sama, yakan iya haifar da rashin arziki a tsakanin al'umma. Daga cikin nasarar da yake ciki wajen kula da maraya shine na farko tukunna Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi alkawarin cewa duk wanda ya kula da maraya in yana da wata bukata a gun Allah maɗaukakin sarki to Allah dai amsa addu'arsa kuma Allah dai albarkaci rayuwarsa. Wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana faɗa idan maraya ya kuka a tsakanin al'umma al'arshin Ubangiji takan girgiza. Sai Allah ya tambayi mala'ika Jibrilu waye ne dai share ma wannan marayan hawaye ni kuma lamunce masa duniya da lahira. Ma'ana abin da Allah yake gaya wa mala'ika Jibrilu wannan marayan da ya yi kuka waye dai share masa hawaye. Kaga ba kukan zubar da hawaye ba ne, kukan ya rasa wani abu ne. Waye dai zo ya biya ma wannan marayan bukatansa shi kuma Allah ya biya masa bukatarsa na duniya kuma ya biya masa bukatansa na lahira. Allah da yi wannan alkawarin ya gaya mala'ika Jibril ya je ya duba masa wanda dai duba wannan marayan ya share masa hawaye sai biya masa bukatarsa ta duniya da ta lahira. To kaga wannan fa'idan kawai guda biyu sun ishi mutum in kana neman cimma wani bukatarka na duniya. Idan ka taimaki maraya Allah dai biya maka bukatarka, Allah dai amsa addu'anka. A waje da yawa Allah mai girma da ɗaukaka in ya ce a ba da dukiya yana cewa to a ba wa maraya, a ba wa maraya, a ba wa maraya. Ka tuna kamar yadda na gaya ma kula da maraya kowane maraya ko addininku ba dai ba ne wajibi ne a kanka ka kula da shi. Saboda shi Allah matakin da wannan marayan yake bayi da ma littafi a kansa. Shi Allah yana son a kula da shi. Idan aka sake ba a kula da shi ba shi dai haifar da matsala kowane iri. Sannan duk burin mutum yana son ya dace ni duniya da lahira. Kuma Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce ni da wanda yake kula da maraya a gidan aljanna haka muke. Gani ne gashi. Allah mai girma da ɗaukaka da kansa yana faɗa ku ba wa marayu haƙƙinsu, ku ba wa marayu haƙƙinsu. To a takaice mene jan hankalinka ga al'umma dangane da sanya hannu wajen tallafawa marayu don gudun kada su zama ɓata gari a cikin al'umma? A takaice kirana ga al'umma shine kowa ya sani
duk wanda ya bar 'ya'yansa a marayu shi ma bai san lokaci ya yi ba, lokacin zuwa yake kuma dai zo mu kowa. Idan kuma ka kula da marayan wani, Allah ya alkawarin kai ma za a kula da naka. Da haka hanyar magancewa kawai ka kula da na wani, kai ma Allah dai kula da bayanka. In ka tsara bayan wani, Allah dai tsara naka. Idan al'umma suka haɗa hannu akan wannan, to arziki yana shigowa cikin al'umma. Matuƙar al'umman da suka kula da maraya ko ƙasa ko gida ko anguwa, Allah yakan sanya albarka a cikin anguwa. Kaga wannan ya zama na cewa kenan haƙƙin na kan kowa. Kowa yi ƙoƙari ya tsare, Allah kuma zai tsare masa. Mun gode sosai Baba Hamidu. Ni ma na gode. Masu kallo duka anan muka zo ga ƙarshen shirin, sai ku tara a shiri na gaba domin ganin wani sabon shirin. Sannan kuma za ku iya bibiyar mu akan tashoshinmu na Facebook, YouTube, Instagram da kuma X @MDC Studios and Craft. A madadin abokan aiki, ni da na gabatar nake muku fatan alkhairi. Ku kasance lafiya. Allah ba zan yi kai cewa Rabbana ka tsare ka gire